kwamanda, kwamanda, kwamanda. Kalmar da ta fara fita daga bakin kowa da ke a wurin a cikin wani irin mummunan firgici. To a daidai lokacin da duk wannan abu ke faruwa, idan ka mai da kanka ɓangaren sama kaɗan, za ka hango wani irin gini mai tsananin kama da kalar wuta. Kai ka ce ma wutar ce ke cin ginin da kanta. Sai dai ba wannan ne ya fi ɗagawa kowa hankali da ke a wurin ba, sai abubuwa biyu. Babban dalili na farko shine wai shin wannan gini dama yana nan, ko wannan umarni da wannan murya ta samar ne ya samar da ginin. Domin iya sanin kowa da ke a wurin ya san cewa in ban da hazo, fato babu wani abu wanda ma yake kama da gini a wurin. Dalili na biyu shine wannan murya da suka ji a farko ba faga magarin murya ce ba, asali ma ba ma murya ce wacce za a iya bijirewa ba. A take kowa ya jeri sahu irin wanda ake samarwa idan aka fita yaƙi. Tunkarar ginin suka fara yi a hankali a hankali. A daidai wani lokaci wanda babu wanda ya kula da shi, gaba ɗayansu bayyana suka yi akan wasu ƙasaitattun karagu a zazzaune a cikin wata miyatacciyar fada wacce take a fannin ƙayatuwa. Kawai shiru za a yi. Sai dai za ka iya cewa fadar da faɗinta da tsawonta babu wanda ya fi wani girma. Kujeru guda 111 ɗauke da manya-manyan ifiritan aljannu. Daga can gaba kaɗan, wata iriyar mahaukaciyar ƙasaitacciyar karagar mulki ce. A daidai gefen hagu da kuma gefen dama wasu karagun ne. Kallo ɗaya za ka fahimci cewa akwai rata ta girma da ƙayatuwa tsakaninta da sauran kujerun da ke kewaye da karagun. Natsuwa ta musamman ce ta wanzu a wannan fada. Kai ka ce babu wani abu mai rai a cikinta, kai hatta ma fitan numfashi ba ka iya ji a lokacin. Kimanin daƙiƙu 40 cif. Sannan sarkin ya yi gyaran murya gami da gyara zamansa kaɗan. Sai dai in dai har idanuwanka akan wannan sarki suke, to za ka fahimci cewa lallai da gyara muryar da ya yi da ma gyara zaman da ya yi duka ya yi su ne ba don komai ba. A'a, wataƙila ya yi ne kawai don nuna isa, ko kuma dai yana so sarakunan da ke kewaye da shi su tabbatar da cewa yana tare da su, ko kuma dai hankalinsa yana akan su. To, amma dai koma dai menene, bayan daƙiƙu 11 ne da faruwa hakan, sarkin ya fara magana cike da wata iriyar baka izza, girman kai da ke nuna zallar buwaye iko irin na mulki, ƙasaita da kuma nuna isa. Mu ne muka ba da umarnin a fara yaƙi, kuma an fita. Kawo yanzu kowane ɗan majalisa da yake a zauna nan, dukkaninku kuna da Natrems guda 111 a matsayin wakili, a yayin da kowannensu a ƙarƙashinsa akwai F Natrems guda 11,000 a ƙarƙashinsa. Haka ne, sarkin ya ba kanshi amsa da kanshi. Gabaki ɗayanku ku runduna ne na ifiritan aljanu miliyan 135,444,423. Mun fara yaƙi a tun farkon ƙarni, shekara ɗaya kafin a fara yaƙi fa muna da wannan runduna. Amma a yanzu ko rabin rundunar ma wacce muke da ita a baya, to fa yanzu ba mu da ita. Daɗin daɗawa, yaƙin kuma kamar a yanzu aka fara shi. Muna so mu dakata, ba don komai ba sai saboda a yanzu
ba mu shirya sauya mayaƙanmu ba zuwa marayu ba, ko babu komai da yawan cikinsu ‘ya'yayansu da kuma sauran iyalansu masu rauni ne, saboda haka a dakata. Wannan umarnina ne, a dakata. A yanzu idan akwai wani mai wani ƙorafi, muna sauraronsa.